gaskiya ana takura ma wallahi. Assalamu alaikum. Hello? Dana. Ni ne. Kaga har na kai wannan lokacin kusan 12 kusan karfe 1 ban yi kari ba. Ha, mama to dan baki kari ba ina ruwa na. Na sai kin kira ni kin dame ni ne kin san inda nake yanzu. Nace bari mu tabo dana in ji ko na sa. Kafa ki manta lokacin ko abinci kafin Allah ya rufa man asiri. Ko abinci sai dai ki bayan uwana ni biki damu da cikin wani hali nake. Sai yanzu dan kin ga Allah ya bani kuɗi, ni ko da ubangiji ya bani kuɗi, kawai ya bani ne in huta, in kama hotel in kawo abokaina mu sarara a cika ji a sha AC ai wanka. Ko ba haka bane abokina? Hello, salamu alaikum mama. Mama da Allah a yi hakuri yana cikin wani yanayi ne wallahi ba shi da lafiya ne sosai amma da Allah ki je wajen mai POS sai ki samu sai ki tuwo account nan bai sai a sa insha Allah. Kai wannan irin mara hankali ne na yi da na sanin kasancewa ka matsayin abokina. To barka ji murya ma idan ka daga sama da ta mahaifiyarka Allah zai tsine maka. Bari wai ka gaya wa mahaifiyarka cewa dan ta wuni da yunwa ina ruwanka. Haba ka bani mamaki. Mahaifiyarka wadda ta ɗauki cikin ka wata 9 to duk duniya babu abin da za ka yi ka biya ta iya wannan hidimai da ta yi maka bare da ka zo duniya ta ɗaunoyin ka haka kai kamar yanzu haka ke kirarin Allah ya baka kuɗi inda ba ta kawo ka duniya ba ta yaya za ka samu kuɗin da har za ka zo kana takawa da su mahaifiya fa aka ce ka san annabi sai da ya faɗi mahaifiya su 3 sannan ya faɗi mahaifi gaskiya ya kamata ka gyara in ko baka gyara ba ni kar ka ƙara kira na kuma kai sauri ka tura mata wannan kuɗin daga baya sai ka neme ni